ke ki fito ba kalami ka san Allah kai dan Allah ka fita na san Allah ki wallahi ya ce wallahi ba kai sa ba ne mijin gaske ne ya karbe shi ne sai kuma sai wallahi ba kai sa ya kare shi kai ya kare wallahi ka da kare ka san me yarinya ne kai mu ka san me kai mu ba girman ka bane ku ke da kullun fada to mun yi ina ruwanka mun yi fada ba daidai bane ba dai kai girman ka kai san Allah kai ko ki budan da gana ko ki banza ana kana da dafiya me yake faruwa ka kullum sun ga damun mutane kullum mutana yau daban na gobe daban kullum sun ga damun mu kullum su ta rigima dai okay na tambaye ka na tambaye ka ko ka sake sai na rafka maka mali a wurin okay take care officer take care kai me faru kanka dake wannan yarinyar ba ta da a gaba na tara kaya na tara kaya gabaki ɗaya na biki za a yi mun biki yarinyar nan ta ɗebe ko na salati fine ya daidai ke ce matarsa haka aka yi kona su zan kona su zan kike kan tsage ba yi min irin wannan wallahi ta sha wahala zan tafi da ku da su wallahi ta ku sha wahala an gaba ke ban kiyaye gurin kuma malam mu makwabta ne muka zo hayaniya ya dame mu idan kuka cika gida a'a bari da miki ya hakuri nayi abin da sabai ko ya hakuri nayi kariya ya hakuri abin da ke so bisa ko sai okay kai sami kamar da bisa sai ya wannan an samu iska ta sararin subhana ana diba ko ana iskanci za ku sha wahala za ku zo hannuna wallahi za ku yi bisa sai mun baki kore kawai ne ka okay akan hotonsa okay no problem sai mun kuda mai nan wallahi ba na ganin mutum a gani ko da ka baki a shi har zuciya baki ne kake kana iskanci ko ka baki ka kare baki ne gaba ɗaya ko kai ban hudan nan okay sir mutane kuna mutane karambani akwai abin da gida mako a kai da okay alo ne wallahi kana tuba mana sai kin tsaba ka baki okay kana ba ya ka gani yanzu ran gaba bai zai dai ba ai manaji wannan ina jin da daddare ne ya yafi mushi to dauki shi aka to ka jona ka ganta yaya wannan ba ka ganta amma idan to ran gaba ne ka ga idan ta na gani na gani okay daki sure sauke shi idan gare wannan bane hannu ba ha ke daga mana hannu niki ya mana tsaki gine gine ga niki o bisa ita ga masa hunda hannu da a sai kai ni to Allah dai ka gani ko ya dauka ko duka ba ɗayan ku under arrest na kama ku na farko kai faɗin da kuka yi shine two fighting sannan tare da kuka yi shine unlawful assembly kun tare ba ku sani da hukuma ba kuna tafka iskanci kun ga mutane na ƙarshe shine public disturbances kun ga ba al'umma saboda haka kuma je caji office gaba ɗin ku dan na ba kai masa an ban zama magana mutane settlement oya kai ban da ni ya bai bai kai ka biya mana Allah bai ban da ni ka biya mana amma ba na ciki ba za ki je wani ne na hudu kine da hukuma kai a da